To ga dai labarin da muka samu aka turo inda yake cewa Assalamu alaikum masu sauraro. Mun kasance da shi muna soyayya sosai, ina son sa yana so na, soyayyar mu ta fara nisa. Sai nake faɗa masa ya kamata a ce iyaye sun shigo cikin maganar mu. Sai yake faɗa min yake cewa zai sanar da iyayensa. To bayan kwana biyu muna soyayya, mun ci gaba da soyayya bai min maganar ba, ni ma ban masa ba. Sai dai yake ce min ya je ya samu mahaifinsa. To sai mahaifinsa yake ce masa ba yanzu ba, sai bayan babbar sallah idan an yi bikin, in an yi bikin ƙannensa mata guda biyu, saboda shi ne babba a cikinsu. Da zai ji nasa ko nasu. Da ya faɗa min haka sai jikina ya bani kamar akwai matsala. Dan ni a ganina turowa ne fa ba wai kawai maganar aure ba. Turowa ne kawai zai yi a san da shi. Don haka sai na ce masa ko dai akwai wadda za a haɗa shi da ita ne. Sai ya nuna min ba haka ba ne. Wata rana ina zaune sai ga kiransa. A nan yake faɗa min cewa akwai 'yar gidan ƙanwar baban shi an ce ya je su daidaita. Amma shi ya ce baya son ta, ni yake so. Baya son faɗa min ne saboda kar na ji ba daɗi. Sai ya ce min kar na damu, ba shi da mata sai ni. Bayan nan sai ya ƙara ce min yarinyar ta kirawo shi, shi kuma ya faɗa mata baya son ta fita daga rayuwarsa. Ita kuma sai ta ce tun da ya faɗa haka ta yi alƙawarin sai ta aure shi ko yana so ko baya so. Da ya faɗa min haka sai na ce masa ya yi haƙuri ya haɗa mu biyu ya aura, don ba na son rabuwa da shi. A ganina idan ya yi hakan shi zai sa a bar shi ya aure ni. Sai ya ce min haka ba zai yiwu ba. Idan ya haɗa mata biyu ba zai yi adalci a tsakaninmu ba. Bayan nan wata rana ya zo wajena sai na ce na ga wayarsa. Nan take sai ya hana ni, abin da bai taɓa yi min ba, saboda ya ce akwai abin da baya so na gani, kuma har sau biyu ya nemi haka. Gashi yanzu sai ya yi kwana biyu bai neme ni ba. Idan na yi magana sai ya ce baya samun lokacin kirana ne. Duk wata kulawa da yake bani babu a yanzu. Gashi na shiga damuwa. Shin soyayya ta tana nan a zuciyar shi ko kuma ya fara son ita waccan wadda aka haɗa su? Shi ne masu sauraro nake so ku bani shawara don ina son sa sosai, gani nake ba zan iya rabuwa da shi ba.